To 'yan baiwa gare ku, ku tsaya ku ji abin da malam yake faɗa game da masu mining. Ku tsaya ku saurara daga farko har ƙarshe. Shi ma mining din ma wai yanzu shi ma hasada ake yi. Wai har wani yazo ya ce maka haramun ne. To uwar me kake so a yi idan ba a yi mining din ba? Babu akramukan lau. Allah ya kawo mutane ma sauki, ya dauke mutane masifa. Kai a ci gaba da mining. Gama akramukan lau. Mining halal ne. Ta halarsa. In baiwa suna godiya malam. Wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Allah ya ce wa in kana zu usra, in kai ma abocin tsanani ne, jama'a muna cikin tsanani ko ba ma cikin tsanani? Waɗanda suka ci dog sun ci halak, Allah ya yafe muku. Sai wanne ne ke gaba yanzu? A kama shi hannu biyu. Ana hamsa, ana istighfari. Ana yin sa ana la ilaha illallah. Ana yin sa ana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ana yi wa annabi salati. In lokacin sallah yayi a hakura aje ayi sallah. Addinin musulunci bai toshe hanci ya toshe baki. Wannan ba sunnar Allah bace. Duk yanda tsanani ya tsanani sai Allah ya kawo mafita. Fatawar malam akan Al'umma sun koma mining. To in ba mining din ba me zaka yi? Kuma shi ma mining din ma wai yanzu shi ma hasada ake yi. Wai har wani yazo ya ce maka haramun ne. To uwar me kake so a yi idan ba a yi mining din ba? Babu akramukan lau. Allah ya kawo mutane ma sauki, ya dauke mutane masifa. Kai a ci gaba da mining. Gama akramukan lau. Mining halal ne. Ta halarsa. In baiwa suna godiya malam. Wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Allah ya ce wa in kana zu usra, in kai ma abocin tsanani ne, jama'a muna cikin tsanani ko ba ma cikin tsanani? Waɗanda suka ci dog sun ci halak, Allah ya yafe muku. Sai wanne ne ke gaba yanzu? A kama shi hannu biyu. Ana hamsa, ana istighfari. Ana yin sa ana la ilaha illallah. Ana yin sa ana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ana yi wa annabi salati. In lokacin sallah yayi a hakura aje ayi sallah. Addinin musulunci bai toshe hanci ya toshe baki. Wannan ba sunnar Allah bace. Duk yanda tsanani ya tsanani sai Allah ya kawo mafita.